alfarma karya ce albar rabo mara da sanya wata ya sai na yunkura. Ni na tafiya da wani rani san ki a raina zannan magani na gode Allah da fitila ce na talabari duniya kai fadi rabu kawo dogon zamani insha Allah za mu je ba mai mara zani da gona lokaci da ne ma adali sunan zafi a da ƙarshen mai ahali sai sanin ya ne da shaida mani ai da ne da kasu gode ka tattara. Kauna da so da tafiyar ta matsayi nisa ko ba su a rai nake jinki sun raso an falla so ni ma kana nan na mara kai ne ka so ki za ne kai ba mahaifana sai ne so farin ciki zai yana samu babban ka so ka ta ne ki mana na ya gane so da masu ji da yawa aure tattara. Inshallah. Okay. Na gode.